in ka yi burin Idris ya mutu zai mutu, wallahi kana damun kanka ne, na yi kusa, kana damun kanka ne, amma ne dai ni na sani, ko bayan mutuwa na akwai abun da zai taso a ce ina su Malam Idris suke ga ranar su. A cikin wasiyarsa, marigayin ya haramta ɗaukar hoto a wajen jana'izarsa, ya hana taron amsar gaisuwa a gidansa, ya kuma hana mutane shiga makabarta da takalmi a yayin da za a kai shi makwancinsa. Satazkuruna ma aqulu lakum wa ufawwidu amri ila Allah. Dan motar gawa ta wuce kai dariya to gobe kai da dauka. Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, fitaccen malamin addinin Musulunci daga jihar Bauchin Najeriya. An haife shi ne a garin Gwaram da ke karamar hukumar Alƙaleri, kuma ya yi rayuwarsa ne tsakanin jihohin Bauchi, Gombe da Nasarawa. Ya yi karatu a College of Education Legal and General Studies Misau daga jihar Bauchi da kuma Bayero University a Kano. Dr. Idris ya fara karatun digiri a jamhuriyar Nijar kafin daga bisani ya wuce ƙasar Saudiya, inda ya karanci fannin shari'ar Musulunci a Jami'ar Madina. Bayan ya dawo ne ya fara karantarwa a jihar Bauchi, yana tsaka da karantarwa kuma ya wuce Jami'ar Plateau inda ya masters ɗinsa. Haka zalika, malamin ya yi karatun PhD a ƙasar Sudan a fannin usulul fiqh sai kuma ya tsunduma karantarwa. Sa'annan malamin ya yi fice wajen tsayuwa kan koyarwar addini tare da tsauri a cikin wa'azozinsa. A baya-bayan nan an samu takun saƙa tsakaninsa da hukumomin jihar Bauchi, wanda ya kai ga cafke shi tare da gurfanar da shi a kotu bisa zargin haddasa fitina da tayar da tarzoma, kafin bayar da belinsa cikin watan Mayun 2023 bayan shafa lokaci a gidan yari. Baya ga karantarwa, Dr. Idris kuma ɗan kasuwa ne, kamar yadda ya bayyana a wata hira da ya yi da Glove FM Bauchi. Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi ya bar tarihi mai cike da koyi da jajircewa wajen yada ilimin addinin Musulunci da kuma tsayuwa kan gaskiya, duk kuwa da ƙalubalen da ya fuskanta a rayuwarsa. An daɗe ana kwatanta Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi da marigayi Sheikh Muhammad Awwal Albani Zaria, fitaccen malamin da ya rayu da koyarwar da ta sha bamban da ra'ayin yawancin malaman Izala a lokacinsa. Sheikh Albani da Dr. Idris sun yi fice wajen cacakar abubuwan da suka saba wa sunna, ko da kuwa daga cikin malaman Izala ne ko wasu ƙungiyoyi. Dukkaninsu sun samu horo daga manyan makarantu na ƙasashen Saudiya. Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi ya auri mata 4 yayin da ya haifi 'ya'ya sama da 30 da jikoki da dama. DCL Hausa, Faruk Kafin Hausa. DCL Hausa.